A fitattun mutane da aka yi a duniya Kiristans, akwai wani mutum da aka taɓa Michael H. Hart, wanda ya rubuta wani littafi, The 100 Most Influential Men in History. Wannan mutumin Kirista ne da ya rubuta littafinsa, sai ya saka Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam a mutum na farko wanda ya fi kowa cin nasara a rayuwar duniya. Wanda hakan da Michael H. Hart ya yi, al'amari ne da ya tada ƙura mutuƙa a duniya ta Kiristanci. To kuwa lokacin da ya gama wannan littafin da Kiristan suka gani, ya samu ƙalubale na tashin hankali, domin sai da aka shirya live program a TV ana broadcasting, za a ƙure shi. Su suna ganin ya zo da wani fajirci da wata gagarumar mummunar bid'a, yana Kirista amma ya rubuta littafi ya saka Annabi Isa wani mutum ya gabace shi. Kamar yadda shi ma ya san haka, lokacin da ya rubuta wannan littafi nasa, sai ya faɗi wata kalma, ko kuma in ce ya rubuta ta. Ya ce, "My choice of Muhammad to lead the list of the world's most influential persons." Ya ce, "May surprise some readers and may be questioned by others, but he is the only man in history who was supremely successful both on the religious and secular level." Kamar yadda Book of Genesis ta tabbatar, yayi sujjada, Allah ya alƙawarin zai albarkaci duniya ta zuri'arsa. To Annabi Ibrahim din nan sun rubuta a cikin Book of Genesis chapter 16 verse 3 cewar yana da mace ɗaya ta ɗau baiwarta ta bashi saboda baya haihuwa. Daga bayan baiwar ta samu ciki, ita ce Hajaru, wacce suke kira a stone rejected by the builders. Sai ta ce da ita, "Cast out," ta ce da Annabi Ibrahim alayhi salam, "Cast out this born woman from us." Dalilin da yasa ya ɗauke ta ya je kai ta garin Makka kenan. Baya anan ita ce, wato, shin su waɗannan annabawa, Allah ya san da yake magana da Prophet Haggai, shi ma Allah turanci yake. To wannan kalmar desire, idan ka ɗauke ta da Hebrew, tana baka Ahamadda. Kaga sunan Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam ya fito a nan Ahmad. Wato a nan abin da Allah ya ce, "Oh Haggai, ya kai Haggai, I'm going to wake up the nation all over the world." Zan tafi aikin tayar da wata al'umma zuwa gabaki ɗayan duniya. "And the desire of all the nation shall come." Kuma sannan bayan na tayar da wannan al'umma, ya ce Ahmadin dukkan duniya, ma'ana wanda zai gamsar da dukkan duniya. Wato Ahmad na dukkan duniya, wanda dukkan halitta za ta gamsu da shi, dukkan zai gamsar da duniya, ya ce yana tafi, zai zo. Allah sai ya gaba da cewa, "And his temple," wato gurin bautarsa, inda zai kafa masallacin da zai kafa, Allah ya faɗa a wannan Book of Haggai, ya ce, "will be greater than the one in Jerusalem." Tunda wannan annabi yana Jerusalem, sai Allah ya ce gurin bautar da shi Ahmad ɗin nan in ya zo zai kafa temple ɗinsa, ya ce will be greater than the one in Jerusalem, zai zama mafi girma, ya fi girma daga wannan wanda yake Jerusalem. Ma'ana girma na faɗi ma kenan, da kuma girma da kima a gurin shi kansa Allah. To yau idan ka tambayi Christians, wane temple ne, wane gurin bauta ne a duniya in ka kalle shi, ko daga sama aka ɗauko jirgi ka kallo shi, ya fi Jerusalem in ba haramin Makka ba?
ita wannan aya wato book of Haggai chapter 2 verse 7 sai Allah ya ce and I will call that temple peace, sannan ni Ubangiji maɗaukaki zan kira wannan gurin bauta zaman lafiya.